Salamu alaikum. Na'am? Sallama za ka ringa yi. Ina ta salamu alaikum. Da wani ce ɗana kammala wannan abu. An kammala. Da yaya. Ba ka ce a yi wa annabi salati 10 ko a yi istighfari 11? Na'am? Ka ce a yi wa annabi salati 10 a yi istighfari 11 ko? Na'am. Yawwa to sai kuma yi addu'a. Na'am. To da an yi. Wanda ji Allah shi albarka. Amin dan manzo Allah. To Allah ya tsuwa su zai da karanta ka koma gefe waje na nufa kaji. Ina gefe na fita daga cikin mutane wa. To ubangiji Allah shi maka albarka da ana kaji ko. To amin dan Allah. Kana ka sani ita yi wa bawa da Na'am? Nake ka san bawa bai san inda zai dace ba haka ne dana? Gaskiya ne. Yin bawa yakan yi rayuwa kuma ubangiji ke tsara kowa rayuwa ta ne? Gaskiya ne haka. Ɗana ka sani baka taɓa ganin Allah subhanahu wa ta'ala ba amma ai ka yi imani da shi haka ne? Gaskiya ne. Ba ba kai zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba kai imani. Gaskiya. Kana ba ka ɗauki aljanna ba kai imani da su haka ne? Gaskiya ne haka ne. Ba ka ɗauki mala'iku da na aljanu ba amma ka yi imani da su sakamakon zuwan alƙur'ani ne. Gaskiya ne. Shi ɗana ni ɗin nan da ka gani kamar da na gaya maka kayan mana abin alheri baka san komai wane ne ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ke cewa wa ma khalaqatul jinni wal insi illa liya'budun. Allah ke da dukkan mutum da alheri kuma ba sa ba. Dukkan mu ya halitta mu ne domin mu bauta wa Allah. Gaskiya. Fara cewa lil mala'ikati wa ruhu fi hadhihi idni rabbihim. Ubangiji sai ke ba wa mala'iku iko su duniya. Da siffa irin ta ɗan adam da za ta irin na bil adam su shigo cikin mu amma ba za ku gane wannan wani jinsi ba ne ba. Gaskiya. Haka jinsin aljanu tsana su ma sun yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne? Gaskiya ne. Maka sani su ma sukan shigo cikin ku ku san sallah tare da su a masallatai ko ku je ɗakin Allah ka aba ku yi tsawafi tare da su amma ba ku san kowa ne ba. Gaskiya ne. Shi a ɗan mu nan da ka gan mu kai mana abin alheri baka san ko su wane ne ba. Hakika kayi shuka a gonar annabin mu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Domin ni dinnan da kake zantawa ɗana da ni wallahi ban kasance daga cikin jinsiya irin taka ba ɗana. Na kasance daga cikin jinsi mai tsarki mai albarka jinsin da Allah ya bayyana mu cikin Qur'ani. Allah ke cewa bismillahir rahmanir rahim. Uluhiya ilayya annahu sama'a nafaru min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba haka ne? Na'am. Yace ya hadi ila shirhi fa'amanna bihi wannan shirka da gina ahada to mu ne lokacin da muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan dutse na gire na karanta alqur'ani fa qalu sai muka ce inna sami'na qur'anal ajaba hakika wannan littafi shine alqur'ani ajaban mai abun mamaki gaskiya ya hadith la bihi kuma yana koyarwa akan tafarki na gaskiya fa amanna bihi sai muka imani walan shirka da rabbina ahada ka sani dana ba ma shirka ba mu tare da mushriki ba mu zalunci mu ba mu tare da azzalimi dana wallahi mun kira ka ne ba dan goma ba sai dan mu haɗa kafaɗa da kafaɗa domin mu ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da hadin mun dana mun kiran ne kai kamalu ba dan komai ba sai dan mu ɗauki amanar Allah mu baka dana don ka taimaki addinin Allah kaji dana don Allah don annabi idan Allah ya maka arziki da sanadiyar mu zaka zama mai taimakon addinin Allah sosai ma kuwa dana ka sani Allah ya bambanta halittar mu da taku dana kaji ko amma kamar da cikin ku akwai kafirai akwai musulmai haka mu ma a cikin mu akwai kafirai da musulmai haka ne gaskiya dana don Allah inda zaka zama madaukaki ba zaka zama mai wulakanta jama'a ba insha Allah bana fatan Allah ya bin wannan jarabawar ma to ubangiji Allah ya sa a gama da duniya lafiya dana kaji ko amin dan manzo Allah domin mu dauki amanar Allah mu baka gina sadaka jariya dana a gina makarantu a gina masallaci taimaka wa marasa ƙarfi da gajeji mun zo mu ɗauki amanar dukiyar ba domin ka taimaki iyaye gina kuma wannan amanar Allah dukiya ce daga baitul mahdi dana dukiya ce daga baitul halal kuma dukiya ce daga kanzul lahi Allah la ya fana dukiya da ba ta tsari ba haka ne gaskiya duka dana wannan dukiya ita ce wadda ubangiji shi cewa ya kasance wani murjani sabi ayi ala ira fi kuma gaskiya dana wannan lu'ulu'u da murjani
mukan da tsada ƙarƙashin ƙasa mu ciro wannan dukiya mai riban da ta zama dukiya irin ta su bayan Allah waɗanda suka imani da Allah da ranar alkiyama mu ɗauki amanar Allah mu ba su fita daga arzikin ubangiji a taimaki addinin Allah gina muhalli na zamani a nemi jakin bature irin nasu ɗana ko mai kafa hudu ne a fansa a buɗe kasuwanci inda dubu za su ci a ƙarƙashin ka dubu za su fata a ƙarƙashin ka ne gaskiya ne gaskiya ne dan Allah ka ɗauki alkawarin za ka riƙe mana sirri kamar yadda Allah ya yi mu akwai ba ku ganin mu moke ganin ku ɗana kai ma za ka ci da insha Allah insha Allah sai muka ba ka ɗana ba za ka yi asiraran ba ko kuma ka bi da hanyar da Allah baya so ba insha Allah alfarma annabi barka biran to dana Allah yana cewa faskuru ne a zukuru ku washkuru ne da ta kafu ta ne gaskiya ne sai ne zan ambace kuma ku gudu kada ku fara na'am shi ne ke ta karfi na ajidan na ku kun ga kun gode mini zan fara haka ne gaskiya wala in ka inna azabi lake da kun kuma ku kafa kuma a ta tana ta haka ne gaskiya ne ko kun hada da suna dan ku ke so akwai wata ma da kuke da bukata na sarar milan na illa وقتهم قريبا بجوء المبينين ومن الله نعم أنا ذا مجيكاكم الله ذاني أدوئي مجاو الله بقاتم من على الجيش أنا بإيكم الله بإيكم منذ الله قريب من الله يقولنا أنا غير من بقاتم كمان يمن يقول تأخذ أنا ذا مشانيك أجل أدوء رمضان فاجي نعم بسم الله كتير الله نيني واني بسم الله الرحمن